ina kira ga jama'a, mun fito mun yi zaɓe, mun san kuma me muka zaɓa, mun san wa muke so a yau ya zama shugaba, kuma Allah maɗauki sarki shi ne mai bada shugabanci. A dama tun da aka fito zaɓen farko da muka ga take-taken shi rek hudu, mun san zai iya yin wannan. Shi yasa muka yi ta kira ga INEC yadda suka yi a Sokoto, da wancan ya yi abin da ya suka cire shi, mun yi expecting za su cire shi a nan, amma kuma sun yi abin da ya kamata, don jiya sun cire shi kuma sun kawo kwamishinan su, shi ya aiwatar da ayyuka, kuma mun ji daɗi, kowa ya ji daɗi, an yi zaɓen nan lami lafiya. Hudu in ka ga abin da ya karanta yau, ya ce bai ji daɗi da aka cire shi jiya ba, kuma yau zai aikata abin da yake so. Babu result a hannunsa, babu abin da ya karanta, babu hukunci, kawai ya ce a'a ya ba wace ta zama gwamnan Adamawa. To ni da wannan da mawakaci babu bambanci a wurina, kuma ban tabbatar abin da ya nan zai tsaya ba, kuma INEC ta rage ta ɗauki matsaya, ta faɗa abin da ya kamata a yi. Mu kuma a matsayinmu na shugabanni da masu bin doka za mu jira mu saurara action da INEC za ta ɗauka next, don ba a nan suka fara ba, kuma ba nan zai zama karshe ba. Ganin cewa shi wannan mataki ga jama'a jihar Adamawa, ina nema kowa, mu masu bin doka ne, mu masu biyayya ne, mu masu da'a ne, kowa ya yi hankuri. Zaɓe an rige an gama zaɓe, samakon zaɓe kuma in Allah da za a dawo a karasa shi, shugaba da Allah ya zaɓa kuma Ubangiji zai bayanar da shi.